To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai an riga an dawo daga Arfat alhazanmu gaba ɗaya suna gida. Alhamdulillah ya zuwa yanzu ba mu samu wanda ya rasa arfa kuma kamancin haka ba. Yanzu hali da ake ciki hali ne da aka fara shirye-shiryen maganan dawowa inda mun riga mun ba alhazai jaka domin su ɗaura kayayyaki da suka saya wadda mu za mu yi musu jigilan dawowa da su. To alhamdulillah mun kammala raba goron sallah wanda gwamna ya bai wa alhazan jihar Nasarawa kimanin 2,100 kuma kowa ya riga da ya samu kuma an matukar nuna godiya saboda kuɗin ya zo a daidai lokaci ganin cewa alhazai da dama sun kashe kuɗinsu saboda ɗauki na maganan komawa gida. To yanzu ka'idan da muka fara bi shine za mu fara gwada jakunkunan alhazai saboda mun riga mun gaya musu cewa kar da nauyin akwati ya wuce kilo 32 kamar yadda aka tsara. Akwai kuma na hannu wadda an bayar shi ma kilo 8 da makamantansu. Kuma mun tabbatar wa alhazai cewa kar da kayan su ya wuce kilo 32 kuma alhamdulillah an riga an ɗauki wannan mataki. Mu za mu kwashe musu kaya, mu za mu kawo musu kaya gida kuma babu wani wanda insha Allahu zai rasa kayan shi. Sai dai abinda muka gargaɗe su shine kar da su yarda su sa wato ruwan zamzam a cikin jakansu saboda yana daga cikin ƙa'ida da aka gindaya cewa kar a sanya ruwan zamzam da turare da makamantansu a babban jaka. To kaji hali da ake ciki kenan kuma insha Allahu jirgi zai tashi ne gaba ɗaya alhazan jihar Nasarawa za su dawo cikin kwanaki 5 rana na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 amma mako mai zuwa in Allah ya yarda alhazan mu za su fara dawowa gida. Nan ba da daɗewa ba in muka samu asalin rahoto na yaushe za a fara tashi za mu sanar da ku amma muna kyautata zaton sati da za a shiga za a iya fara dawowa kuma kamar yadda labari yake zuwa mana wanda ya zo a jirgin farko zai koma a jirgin farko haka za a bi har zuwa jirgi na 5. Ba za mu sauke wani daga jirgi ba sai dai in muka duba wanda ba su da lafiya muna iya tura su gaba da makamantansu. Assalamu alaikum.